بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya bamu ikon dawowa don mu dora daga inda muka tsaya a karatun littafin al-mujtaba da aka sani shi da sunan nasa'i wallafar al-imam abu abdurrahman ahmad ibn shu'aib Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi a wancan satin mun karkare ainihin muqaddima duk da bamu fadada kware da gaskiya akan abin da ya shafi manhaji da tsarin al-Imam an-Nasa'i ba kuma insha Allah ta'ala wafil qadri kifaya insha Allah zamu fara karatun tafin yau kai tsaye insha Allah sai dai akwai ranar da muna cikin karatu kwatsam zamu dakatar da karatun kuma mu tsaya mu ƙara yin bayani game da tsare-tsaren al-Imam an-Nasa'i da manhajin shi a cikin wannan littafi. Abin da yasa saboda galibi ƴan uwa da muke karatu tare da su ba dukkanin su ne ɗaliban ilimi ba, ba dukkanin su ne malamai ba, to idan aka ci gaba da tsawaitawa a muqaddima zai zama za a zo lokacin da za su gaji. خلق الانسان من عجل اهل تمتن غغاوا داكا akwai tsare-tsaren karatun za su zo kamar haka insha Allah abu na farko za mu dogara ne akan matanin littafin sunan an-Nasa'i dangane da sharhi ba za mu ce za mu samu sharhi kwaya ɗaya wanda za mu makalkalle mai shi za mu dinga karantawa ba misali akwai sharhohi guda biyu wanda na sani akwai sharhin al-Imam Suyuti Abubakar Jalaluddin Abdurrahman sannan akwai hashiyatu Sindi wanda ana buga su ne tare da sharhin al-Imam Suyuti sannan kuma akwai sharhin da wani malami ya ma wannan littafi mai suna Muhammad Ali Adam al-Ethiopi ya samu zakhiratul uqba fi sharhil mujtaba qurayatul muna fi sharhil mujtaba wanda duk mun yi bayanin sa a muqaddima insha Allah ta'ala sunan an-Nasa'i yana daga cikin tafan da ba su samu sharhi sosai a wurin malamai ba za ka gwada shi da su Abu Dawud da su Muslim da su Bukhari da makamantansu da haka ba za mu dogara da dukkanin wa'annan sharhohin gaba daya guda biyu ba daya daga cikin su ko duka sai dai za mu dinga zuwa muna lekowa duk abin da muka ga yana da amfani da fa'ida za mu ɗibo in muka zo kuma za mu yi bayani inda muka ɗauko dangane da matsalar da ta shafi lugha za mu dinga taɓa matsalolin nahawu amma inda suke da amfani abin da yake da alaƙa da irabi da abin da yake da alaƙa da ilimin sarf inda zai fito mana da ma'anar wata kalma ko ma'anar wata jumla ko wata matsala wadda labudda sai an yi lirabunta haka abin da yake da alaka da balaga shi ma inda muka ga ya kamata a taba za mu dan taba inda bai da amfani kuma za mu wuce bayanin hukunce-hukuncen fikihu na wannan littafi za mu dinga bi ne muna ɗibowa daga cikin littafin fikihu manya-manyan littafin fikihu kamar littafin at-tamhid sharhin muwadda ta al-Imam Ibn Abdulbar da al-Istidkar na Ibn Abdulbar da al-Mudawwanatul Kubra ta ainihin Muhammad Ibn Qasim Abdurrahman da sauran dai manya-manyan littafai na malaman musulunci na malikiya to haka littafin Shafi'iyya al-Majmu' Sharh al-Muhadhdhab na al-Imam an-Nawawi Sharafuddin haka littafin Hanabila al-Mughni na Ibn Qudama haka littafin Zahiriyya al-Muhalla bil Athar na Abu Muhammad Ibn Hazm
to wayannan sune wanda zamu dinga duba insha Allah. Abin da ya shafi rijal mazajen da Imam an-Nasa'i yake kawo a cikin isnad su ma zamu dan dinga duba wasu littafai na jarh wa ta'dil kadan amma ba tare da tsawaitawa ba tunda ba karatu ne ake yi na jarh wa ta'dil ba the science of enforcement and validation zamu dan taba ne da kuma littafan tarihin mazaje kamar su siyaru alamin nubala kamar su al-ibar fi khabari man ghabar da tarihul islam na shi al-imam az-zahabi da sauran littafan da suka tattauna wannan matsalan insha Allah ta'ala Allah mu dauke sarki taimaka nuskar da muka ainihin gamsu da ita ma'ana bugu rubuta hannun da muka bugu littafin da muka yaddara shi shine wanda yake gabana na Darul Fajr littoraf wanda wannan bugu ne mai kyau kuma wannan matabaa sananniyar matabaa ce wajen inganta da kuma kyautata ainihin bugun littafai tana buga manyan littafai na addinin musulunci kuma suna da fa'idoji kamar haka abu na farko sun buga suna yin muraja abu na biyu irin Darussalam kenan Darussalam su ma da suke kasar Saudiya idan sun buga littafi suna komawa su muraja a gyara kurakurai sabanin al-maktabatul ilmiya da take kasar Lebanon a Beirut su wannan ba su cika muraja ba shi yasa ake samun kurakurai a nasu to wayannan suna yin muraja da haka ana samun karancin kurakurai a cikin nasu bugun da kuma nasu littafin sannan suna yin wasali da haka duk bugun da suka yi zaka ga an bi shi an yi mai wasali a bisa ka'idojin arabiya wanda wannan shi ma zai taimaka wajen sauƙaƙe ainihin karantawa da kuma ainihin dirasa wannan littafi to wannan shine bugun da muke kwadaitar da yan uwa su samu su siya saboda zai taimaka sannan bugu ne wanda an yi mai tahqiqi kowane hadisi an faɗi wanda suka fitar da shi musamman Bukhari ko Muslim sannan an faɗi ingancin shi ko rashin inganci wannan shi ma zai ƙara taimakawa kwarai da gaske wajen samun natsuwa game da hadisan da za a karanta a cikin wannan littafi to wannan dai shi ne dangane da a taƙaice game da wannan game da Hausa za mu gabatar da Hausan da muka iya ne kaɗai jama'a da haka sai mutane su mana uzuri ba za mu ce sai mun ɗauko kowace irin Hausa mun yi bayanin kowace irin kalma a ce sai mun ɗibo Hausan Katsinawa mun ɗibo na Kanawa mun ɗibo na Zazzaga a iya Hausar da Allah mu ɗauke sarki ya hore mana iya wannan Hausar ne za mu ainihin wato dinga amfani da ita wajen bayanin abin da yake da alaƙa da karatun wannan littafi mai albarka sannan wani lokaci za a ji mun ɗan sawo kalmomin Turanci saboda amfanin 'yan uwanmu 'yan boko wanda suke nesa akwai 'yan uwanmu 'yan boko wanda suke nesa suna Jigawa ko suna Sokoto ko suna Maiduguri ko suna Kano ko suna Kaduna wanda galibi ba tare da su muke karatun nan ba amma kamar yadda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Riyadus Salihin cewa akwai wasu sahabbai suna gida ma salakna wadiyan illa kanu ma'ana ba mu shiga wani ainihin kwazazzabo ba face suna tare da mu habasahumul uzur uzuri ne ya hana su ainihin su halarta ko to haka mu ma akwai ƴan uwan da suke suna Zaria ko suna wani wuri dalili ne da uzuri ya hana su zuwa da haka idan an kammala karatun galibi ana tura musu karatukan kamar yadda muke kokarin dauka shi yasa muke sirkawa da wasu kalmomi na Turanci dan su ji sauƙin fahimtar abubuwan insha Allah ta'ala Allah mu dauke sarki taimake mu na'am game da tsarin karatun ma'ana tsarin macinin hadisan na farko zan ja baki idan na ja baki zuwa ƙarshe sannan zan dawo in yi darasan isnadi zan faɗi abubuwan da suke cikin isnadin da mazajen da lata'if na isnadin bayan nan sai in dawo in ainihin yi darasan matinin hadisin bayanin fiqhin da yake cikin hadisin da sakon da yake cikin hadisin da kuma abin da hadisi yake karantarwa da alaƙar hadisin da babu sannan sai mu kokarin kulla alaƙar hadisin da babu daga nan ainihin sai mu fitar da fa'idojin da za mu iya fitarwa sai mu je zuwa ga hadisi na gaba wannan ita ce hanyar da za mu bi insha Allah wurin karantar da wannan littafi muna roƙon Allah mu dauke sarki ya taimake mu
Allah ya kike sarki ya karfafa mana guyuwa. Na'am. Al-Imam an-Nasa'i yace bismillahir rahmanir rahim kitabu at-tahara babu ta'wil qawlihi 'azza wa jalla idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في وضوئه حتى يغسلها ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وأن شيني كتاب na ainihin farko a cikin wannan littafi kamar yadda muke gani shine kitabu na farko a cikin wannan littafi. Imamu Nasa'i ya ce kitabu tahara amma an zamu lura da kyau musamman ni bugun da yake gabana naga an rubuta bismillahir rahmanir rahim kitabu tahara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sai aka rubuta ainihin matattaran da take bayani dangane da tsarki, matattaran da aka mana bayani dangane da ainihin tsarki. To al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar Allah ya gode sarki ya gafarta masa ya tattauna wannan matsala a cikin Fathul Bari. Shin me yasa aka fara rubuta bismillahir rahmanir rahim sannan aka rubuta kitabu at-tahara? Za a fara rubuta kitabu at-tahara ne sannan sai a ce bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda zamu ga shine tsarin mafi yawancin surorin Al-Qur'ani. Sai an fara rubuta suratul Fatiha, sai a ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa zuwa ƙarshe. Na'am. Shin haka za a yi dan ayi koyi da Alkur'ani mai girma, ko kuma za a fara rubuta bismillahir rahmanir rahim sannan sai a ce kitabut tahara, sai zama hatta kitabut tahara din ma ya zama ya zo ne bayan bismillah, shin wanne za a yi? To Ibn Hajar ya kawo wannan bayani a Fathul Bari cewa malamai sun tafi akan cewa abinda yafi shine a fara rubuta bismillahir rahmanir rahim sannan sai a rubuta ainihin kitabu at-tahara, saboda shi kanshi kitabu at-tahara din yana cikin karkashin ainihin bayanin da ainihin yake karkashin littafin ne, ya kunshi abinda malamin yazo yayi bayani a cikin wannan littafi. Wannan shine dangane da wannan, duk da akwai malaman da suke ganin ayi koyi da Al-Qur'ani yafi yadda Qur'ani yake da suratul Fatiha bismillahir rahmanir rahim, haka a ce kitabut tahara bismillahir rahmanir rahim, wannan ainihin yafi. To zamu zo mu karasa tattauna wannan matsala insha Allah. Me yasa mana ya fara da bismillahir rahmanir rahim? Akwai dalilai da yawa. Abu na farko, koyi da Al-Qur'ani. Idan zamu ga surorin Al-Qur'ani ainihin dukkaninsu sun fara ne da bismillahir rahmanir rahim, beautiful formula, haka aka buɗe ainihin surar Al-Qur'ani da su, sai dai suratu Bara'a wanda aka fi santa da suratu Tauba, wanda ita kuma Muhammadu al-Amin al-Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Zahir Qur'an bil Qur'an da al-Imam Abu Abdullah al-Qurtubi a cikin al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an sun kawo bayani dangane da cewa malamai sun yi sabani game da dalilin da yasa ba a buɗe suratul Tauba da bismillahir rahmanir rahim ba. Akwai wanda suka ce saboda an saukar da ita ainihin da takobi ne, haka abinda al-Imam Shafi'i yace kenan, li tanzilha bi sayfi latta mubasmila al-Imam Shafi'i. To akwai kuma asarin da aka samu daga Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Abbas cewa wannan sura ta sauka ne tana barambaran da ainihin Allah ya barambaran da mushrikai, wannan yana da kuma ta sauka da fushin Allah mai dokin sarki, shi yasa Allah bai saukar da ita da bismillahir rahmanir rahim ba. Akwai magana ta uku ta malamai cewa suratu Tauba sakon da take dauke da shi ɗaya ne da sakon da suratul Anfal take dauke da shi, ma'ana suna da alaka da juna, alaka mai karfi, ta yadda wasu malaman ma suna ganin da suratul Anfal ainihin da suratu Tauba surori ne daya, sura ne daya da suratul Anfal da suratul Tauba. Shi yasa wajen kira'a akwai hanyoyin karanta ainihin wallahu bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasuli,
akwai hanyoyi kala kala na karantawa, akwai inda aka yi sabtu, akwai inda akwai adabu sabtu, akwai inda zaka haɗe wurin karantawa, akwai inda aka tsaya kai numfashi, akwai inda ba ka tsaya ba. Duka malamai sun kawo bayani dangane da wannan, amma dukkanin sauran surorin Al-Qur'ani an bude su da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai, ar-rahman mai rahma, wanda yazo a wazanin fa'lan, a wazanin fa'lan, ar-rahim yazo a wazanin fa'il. Duka kuma an samo su ne daga ainihin ar-rahmatu, ar-rahmatu, wanda wannan ta'u din ta karshe tana yin nuni akan mufrad ne, ar-rahmatu, rahma kwaya daya. Mun gane wannan da kyau, to daga ita ne aka tsamo sai aka samu ar-rahman ala wazani fa'lan, wanda rahma shi ta cika, ta bunƙasa, ta kai matuƙa, shi ne ake cewa Allah madaukakin sarki ar-rahman. Ar-rahim kuma mai yawan rahma, malaman ilimin sarf Arabic morphology suna cewa duk abin da yazo a wazanin fa'il ya dullu ala al-kasra, yana nuni ne akan yawa, yawan abu. Allah yana shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai yawan rahma ne, mai yawan jinƙai ne, mai yawan tausayi ne ga ainihin mu'minai a gidan aljanna. To malamai sun yi kokarin bayani game da bambancin ar-rahman da ar-rahim, amma maganar da tafi ƙarfi ita ce ar-rahman Allah mai rahma, rahmar da take gama kowa da kowa, kamar rahmar arziki, kamar rahmar ruwan sama, kamar rahmar ƴaƴa, wannan kowa Allah yana ba, ko ka yi imani ko ka kafirce Allah zai baka ra'ayin ruwan sama, zaka samu, zaka nemi kuɗi, zaka samu, zaka yi aure, zaka samu yara da abubuwa makamantansu. Kaga ar-rahman kenan. Ar-rahim kuma rahama ce wadda ta shafi Allah madaukakin sarki shi kadai a gidan aljanna, mu'minai su kadai a gidan aljanna. Rahmar da Allah zai musu na shiga gidan aljanna da ganin Allah madaukakin sarki da shi a gidan aljanna da ni'imomi masu dimbin yawa. To wannan bismillahir rahmanir rahim ana fara ta ne don tabarrukan, neman albarka. Ina mai farawa da sunan Allah wanda yake mai rahma, wanda kuma yake mai jin kai. Ina farawa, kaga tabarrukan, neman albarka. Ina mai neman taimako da sunan Allah mai rahma mai jin kai. To shi yasa duk farkon surorin Al-Qur'ani aka ainihin buɗe su da ainihin wato bismillahir rahmanir rahim, da al-Imam al-Allamatu al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani da yazo bayani dangane da wannan, yace idan zamu lura Allah madaukakin sarki ya sanya bismillahir rahmanir rahim ta zama kaman wata ado ne ga farkon surorin Al-Qur'ani, har sahabbai sun kasance suna cewa ba sa sanin cewa an kammala sura kaza za a shiga wata sabuwar sura, har sai sun ji ainihin bismillahir rahmanir rahim. Da aka koyi da Al-Qur'ani shine dalilin da yasa malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, koyi da Al-Qur'ani mai girma. Abu na biyu, koyi da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, domin hadisi ya tabbata na Suhail ibn Amr, kamar yadda Imam Abu Abdullah al-Bukhari ya kawo a cikin Sahih al-Bukhari sulhul Hudaybiyah, da annabi aka mutanen garin Makka suka turo da Suhail ibn Amr cewa ayi sulhu. Annabi ya je zai ziyarci dakin Ka'aba, zai yi ibada, suka ce annabi ba zai shiga ba saboda suna jin tsoron ko annabi ya zo yaki. Aka tura Usman ya je musu bayanin cewa ba yaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, ya zo ibada ne. Munafikai suka yada cewa Usman an kashe shi. Annabi ya ce to sai dai tunda an kashe Usman yanzu dole a zo a kulla yaki. Mun gane wannan da kyau. To bayan da aka Usman ya dawo, sai aka turo Suhail ibn Amr. Aka turo Suhail ibn Amr kamar yadda Professor Muhammad Ali Sallabi ya kawo da kuma Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya, shine sai suka zauna suka rubuta yarjejeniya. A yarjejeniya, takardar yarjejeniyan, an sa bismillahir rahmanir rahim hadha ma salaha Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu Suhail ibn Amr. Kaga sai aka fara da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai, saboda ainihin tabarrukan, neman albarka. Na'am. Akwai hadisi a cikin Badul Wahyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka rubuta wasiƙa ga sarkin ƙasar Rome, sarkin ƙasar Rome mai suna Herakles, da sunan shi ana kiran shi Herakles,
aka rubuta mai wasiƙa annabi yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci ya ahli kitabi ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah annabi yana kiran su zuwa ga addinin musulunci to sai annabi yasa aka rubuta bismillahir rahmanir rahim min muhammadin abdullahi wa rasuluhu ila hirqil azim ru wannan mun ga wannan wasiƙar an fara ta ita ma da bismillahir rahmanir rahim kina aikace annabi sallallahu alaihi wasallama in yasa aka rubuta mai wasiƙu yana sa a fara su da bismillahir rahmanir rahim sannan aka sarkin kasar farisa muqawqis shi ma annabi yasa a rubuta bismillahir rahmanir rahim min muhammadin abdullahi wa rasuluhu ila muqawqis azim farisa to nabi kenan dalilin nabi da wannan ya fara da bismillahir rahmanir rahim shine koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam na'am muqawqis min sara afwan muqawqis min sara ko na'am Allah ya dauke sarki ya ce maka koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ainihin malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim to dalili kuma na gaba shine akwai hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito Sulaiman ibn Ash'ath as-Sijistani kamar yadda Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini shi ma ya rawaito wannan hadisi haka al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawat at-Tirmidhi annabi sallallahu alaihi wasallam yace kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta الوير أبو داود فهو أجزم أو إنسجارهم فهو أبتر شوى دق أبن دبع فارشد بسم الله الرحمن الرحيم بتوينا دي ينكيكين على البركة دق أبن دبع فارشد بسم الله الرحمن الرحيم بينا دي ينكيكين على البركة لدى ما لم يسيني بياني دنغني دي إنغنشو وانا حديثي أما متاكين دسكي باشي متي كرنشيشيني أيني الحسن لغيري الحسن لغيري idan aka hada hanyoyin shi za a iya ainihin cin moriyar shi to wannan shi ma yana daga cikin dalilin da yasa malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim a ainihin wannan littafin nasa da haka yana daga cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da zaka fara ka fara shi da bismillahir rahmanir rahim wannan abin a rubuce ne ko a baki ne ko wani abu ne wanda ya shafi addini ko mu'amala ka fara shi da bismillahir rahmanir rahim dan neman albarka Allah ya dauke sarki ya ce maka sai mana ya ce kitabu tsahara matataran da take bayani dangane da tsarki to lafazin kitab yana dauke da ma'ana biyu yana dauke da ma'anar lugha sannan yana dauke da ma'anar istilahi akan ce kitab ana nufin alkitab almahud sanannan littafi ce kitabu sahih al-bukhari kitabu bulugh al-maram kitabu sahih muslim kitabu musnad al-imam ahmad kare yanzu wannan littafi ne ma'hud sanannan littafi ne sai aka kira shi da kitab ma'ana ta islahi kenan akan ce kuma kitab da ma'ana ta ainihin wato lugha larawa suna cewa kamar yadda ainihin muhammad ali adam ya kawo da zo sharhin sahih muslim karkashin kitabu al-iman yace larawa suna cewa takattabal qawmu idha ijtama'u takattabal qawmu idha ijtama'u idan mutane sun taru a wuri guda sai ba su ce takattaba takattaba kaga lafazin ainihin kitab madda ta kafun ta'un da ainihin ba'u sannan ana cewa katiba alkatiba ma'ana runduna na sojoji runduna na sojoji saboda suna taruwa ne a wuri guda daka shin nan da mana yace kitabu tsahara ba yana nufin wani littafi sananne ainihin na tsarki ba a ba haka yake nufi ba yana nufin ainihin ma'anar shi ta lugha yanzu nan ya tattaro ma hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda rafi ma magana akan tsarki sai ya tara ma su a wuri guda sai ya ba hadisan kowane hadisi ainihin sai ya zauna shi ya musu babi sai ya sannafa su sai ya kasa su kashi kashi dan ka ji daɗin fahimtar su ka kuma ainihin samu saukin cin moriyar su to wannan shine ainihin abin da yake nufi da kitab kitabut tahara kitabu tahara mun gane wannan da kyau da haka in ka zo ne irabu wannan jumla zaka iya ka ainihin ce kitab dinnan khabar ne na mubtada in mahzuf
خبر لمبتدئ محذوف تقديره هذا كتاب الطهارة. هذا إن سيضم اسم الإشارة مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. كتاب يضم خبر مبتدأ مرفوع وهو مضاف، الطهارة مضاف إليه. ذاك كتاب الطهارة متى ترندت كي بياني أينهن دنجني تركي سي الطهارة تو إنما أنر أينهن تركي إنما أن التركي لغة، إنما أن التركي إصلاحا. إذا أكتشي الطهارة لغة تعبنا أكتشي نفشيني كما يد عبد الرحمن الجزيني يكاو أكتشي الفقه على المذاهب الأربع. إنا شيني وانا قاتل نتاحن دا نزول شي يأي بياني جنغني دا الطهارة لغة لكما الطهارة إصلاحا إصلاحا شيني إن أكتشي التركي ainihin wato a lugha a wurin malaman lugha shine mutun ya samu tsarkakuwa daga kazanta kazanta duk abin da yake kazanta ne to akwai abubuwan da suke kazanta ne wanda kuma suke ba najisa bane akwai abin da yake kazanta ne amma ba najisa bane yanzu kaman majina najisa ce ba najisa bace amma a wurin mutane me ce ce kazanta ce mun gane wannan da kyau kaman kashin ainihin sanuwa ba najisa bane sai dai shanun da suke cin kashi dan akwai shanun da suke cin kashi akwai shanun da suke cin kashi amma shanun da suke cin ciyayi wannan kashin su ba na jasa bane kashin su ainihin kazanta ne kawai iya abinda iya matsayin da ka ikin shi shine kazanta to ka samu tsarkakuwa daga ainihin al-aqzar kazanta wal awsakh da datti ma'nawiyan wa hissiyan wannan dattin da kazantan zaka iya ka taba su ne ko ko baka iya ka taba su ba mun gane wannan da kyau wannan shine ainihin tahara lugatan wannan shine ainihin tahara lugatan suka ce tahara islahan sifatun wa wasfiya sifatun wasfiya ma'nawiyan kanat aw hissiya ma'nawiyan kanat aw hissiya siffa ce wanda take ainihin wanda take ba mutum dama ya iya ainihin sallah ko ibada ko wani abu na wanda yake da alaka da ibada wanda baya iya yi sai da ibada wannan shine ainihin tahara islah wancan kuma shine tahara ainihin lugatan na'am tsarki ya kasu kashi kashi kamar yadda kishiyar tsarki shine ainihin najasa a islahin malaman fiqh kishiyar tsarki shine ainihin najasa to akwai tsarkin da yake ma'nawiyan ne akwai wanda yake ainihin hissiyan ne tsarkin da yake hissiyan ne shine kamar tusa kamar kashi kamar fitsari kamar haila kamar jinin nifasi kamar mani da wadi da mazida makamantansu wannan ainihin idan ka samu tsarkakuwa daga wannan ka samu tsarki hissiyan wani abu ne wanda zaka iya ka ganshi da idanka ko ka taba mun gane wannan da kyau idan ya zama zuciyarka babu munafunci babu shirka babu kafirci to in ka tsarkaka game da wannan ka samu tsarki ainihin ma'nawiyan shi yasa yanzu za a samu wani katon mushriki wanda bai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce ainihin zai shigo masallacin nan zai dauki alqur'ani za mu bar shi ba za mu bar shi ba to me yawa kuma kila dukkanin mu a cikin mu nan yafi kowa wanka yafi kowa tsafta yafi kowa kaza ya sa turare yayi kaza amma ba za a bar shi ba saboda bai da tsarki ma'nawiyan bai da tsarki ma'nawiyan shi yasa a cikin suratul tauba Allah madaukin sarki yake cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha mushrikai najasa ne kaga ba jikinsa akwai kashi ko fitsari ko wani abu a suna da ainihin najasa ce wacce take ma'anawiyyar na wanda yake da alaka da zuciyarsu na shirkan su da suke ma Allah madaukin sarki da kafircin da suke ma Allah madaukin sarki na'am tsarki wannan kuma daga cikin tsarki ma'anawiyya akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya kasance kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin a cikin Sahih Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je gaishe da mai lafiya Annabi yana cewa la ba'sa tahurun insha Allah la ba'sa tahurun insha Allah tahurun insha Allah babu ainihin laifi akan ka tahurun insha Allah
zai zama tsarki ne gare ka in Allah mu dauke sarki ya so kaga yanzu wannan tsarki ne na fitsari ko na kashi ko na mani ko na wadi a wannan tsarki ne ma'anawiyya tsarki ne wanda zai tsarkake ma zinubai ciwon ka zai zama ya tsarkake ma zinubai zinubanka da yawa rasu ainihin tafi sakamakon wannan ciwon da ka samu da haka kenan akwai tsarki ma'anawiyyan akwai ainihin tsarki hissiyyan to in aka ce nan tsarki shari'a tana nufin dole sai mutum ya samu biyu ka samu tsarki ma'anawiyyan sannan ka samu tsarki hissiyyan yanzu baka da shirka da kafirci da abubuwan da suke fitar da mutum musulunci baka da ainihin su a cikin zuciyarka sannan kuma sannan kana da tsarki na najasa fitsari kashi baka da ainihin kana da tsarki na wankan janaba kana da tsarki na wadi mazi duk abin da zai bata ma ibada kana da wannan tsarki kenan in malaman musulunci suka ce tsarki suna nufin tsarki ga wanda yake da tsarki ma'anawiyya wanda dama ya riga ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yanzu ana son ya samu wani tsarki na musamman shine tsarki tsarkaka dangane da wayannan abubuwan kamar yadda ainihin Abdurrahman al-Juzaini ya kawo cikin al-fiqh al-madhahib al-arba'a Allah ya roki sarki ya ce maka to a mazhabin ahnaf sun kawo matsala dangane da shin mutumin da yake da alwala sai aka kira sallah sai ibu ruwa zai sace alwala ko ya halatta ya sace alwala dan dai yanzu yana da tsarki yana da alwala kuma al-yaqin la yazulu bishak bai da wani kokontan cewa alwalar shi ta gushe malaman usuli suna cewa al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana shin ko zai ainihin wato iya ƙara yin alwala akan alwalar da yake da ita to ingantacciyar magana ita ce zai iya yi saboda ita alwala tana tafiyar da ainihin zinubai wanda suke ma'anawiyya akwai hadisi wanda ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce duk wanda yake wanke ainihin fuska da gabobin alwala da hannaye idan ka wanke fuskarka wanda zai daga na karshe a fuskarka zai daga ne ainihin da zinubanka kana wankewa zinubanka kake wankewa kananan zinubai sagair in kana wanke hannayenka wanda yake daga yana daga ne da kananan zinubanka sagair da haka kenan mutumin da yake da alwala sai yake son ya ƙara yin alwala babu laifi akan wannan zai ƙara yin alwala al-imamu ibn kathir abu al-fida isma'il ibn kathir ne dimashqi a cikin tafsirin qur'an al-azim ya rawaito daga ali ibn abi talib da abdullah ibn umar karkashin fasaran idza kuntum ila salati fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq ya rawaito ainihin cewa magabata sun kasance irin sa ali ibn abi talib da abdullah dan umar sun kasance duk in aka kira sallah sai sun ƙara yin alwala duk an kira sallah sai sun ƙara yin alwala to da haka wannan shine ainihin mazhabin ahnaf suka kawo wannan matsalan kuma suka ainihin hallale ta da haka mana yace kitabu tahara matattaran da yace mana bayani dangane da ainihin tsarki kenan tsarki ma'anawiyyan da ainihin tsarki kenan tsarki hissiyyan kamar yadda yake a zahiri kenan tsarki hissiyyan ga wanda yake da tsarki ma'anawiyyan to sai mana yace باب تأويل قوله عز وجل باب da yake bayani dangane da tawilin fadin Allah mai girma da buwaya me yasa ina ma'anar bab mun san an ce bab ana nufin kofa mun gane wannan da kyau ma'ana yanzu wata kofa ne za mu shiga akwai bayani dangane da wannan abinda malai yake son abinda yasa malamai suke istimalin lafazin bab galibi shine duk wanda yake son ya shiga gida ta ina yake shiga ta kofa ma'ana kofa ita ce mashiga wanda za ta kai ka zuwa ga abin da kake so shine shiga ka shiga wani gida to haka shi ma yanzu nan malam zai bude ma wani irin ainihin mashiga ne wanda za ta kai ka zuwa ga samun abin da kake so shine bayani dangane da tsarki da ainihin nasoshin hadisan da suke magana akan tsarki shi yasa sai ya ce bab bayana nufin kofa ne kofa da take ainihin ma'hud wanda aka saba jinta ba ayana nufin wata mashiga ne wanda aka kai ka zuwa ga ainihin samun bayanai dangane da tsarki da duk abin da yake da alaka da ainihin tsarki insha Allah ta'wil lafazin ta'wil ma'anar shi ana shine tafsir
fasara mun gane wannan da kyau dan tawili yana zuwa da ma'ana iri iri a islahin malaman hadisi da kuma malaman tafsiri karanta tafsirin adwaul bayan fi ibahi alquran bil quran muhammad al-amin shankidi da tafsirin aljami' al-ahkam alquran na abu abdullah al-qurtubi karkashin fadan Allah mu dake sarki هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب لذلك وأن آية ما لم يسمي فسر دكاو بيانيس وسي أكن حقيقة نمع نر أينهن تأويل akwai tawilin da yake karbabbe akwai wanda yake ba karbabbe ba kuma yana zuwa da ma'ana ainihin tafsir da haka anan mallan yana nufin fassarar fadin Allah ne girma da buwaya ba yana nufin tawili da ma'anar sarful lafzi an zahiri ba karkatar da ainihin lafzi daga zahirin shi ba abin da yake nufi ba kenan na'am idza qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq mallan yace idan Allah madaukin sarki ya faɗi cewa idan kuka ainihin tashira ku yi sallah to ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwar hannu zuwa gwiwoyinku na hannu in kun tashira ku yi sallah abinda za ku yi kenan wannan ita ce aya ta 6 a cikin suratul maida aya ta 6 a sura ta 5 a qur'ani na'am nan da Allah madaukin sarki yace idza kuntum idan ainihin kuka tashi idza qumtum ila salat idza qumtum ila salati aka kawo ainihin fi'lu madin ko aka kawo fi'lu madin sannan aka hada shi da damiri muttasili sannan aka hada kuma da mimul jam'i to ma'anar idza qumtum din nan shine idza aratumul qiyam idan kuka nufi za ku yi sallah idan kuka nufi za ku yi sallah to faksilu wujuhakum ku wanke fuskokinku wa aydiyakum da hannayenku ila almarafiq zuwa ga guyoyin hannayenku mun gane wannan da kyau wannan shine ainihin da kamar fada Allah mukin saki ne idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a idan ainihin aka kira sallah a ranar jumu'a mun gane wannan lafazin fi'lu madi yana zuwa ne yana yin nuni akan abin da ya riga ya faru abin da ya riga ya faru to idan idza ta taso fi'lu madi ita kuma tana tadullu ala almustaqbal tana nuni ne akan abin da zai faru idza qumtum idan kuka nufaci miƙewa idan kuka nufaci tashi ku je ku yi sallah kaga almustaqbal kenan amma kuma qumtum fi'lu madi ne wanda yake nuni akan abin da ya riga ya faru to wannan malamai sun yi bayani wannan haka Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya kawo shi a cikin tafsir ayatul ahkam da yazo yana bayani dangane da alwala da kuma ainihin fasarar wannan ayar insha Allah ta'ala ila salat zuwa ga ainihin sallah as-salat lugatan addu'a in an ce sallah a harshen larabci ana nufin addu'a bayan a cikin suratul anfal Allah yana cewa wa kana salatu min indal bayti illa muka'an wa tasdiya salatun ayma wa ma kana du'a'uhum indal bayti illa muka'an wa tasdiya faghsilu wujuhakum ku wanke fuskokinku wa aydiyakum da hannayenku ila almarafiq zuwa guyoyin hannaye to hatta lafazin alwajhu malamai sun yi babun nan sabani game da me ake nufi da alwajhu wasu suka ce a'ala ar-ras saman kai shine alwajhu saman kai shine alwajhu wasu suka ce ba abin da ake nufi da alwajhu ba kenan ana nufin ainihin duk abin da yake fuskantar mutane na gangan jikin mutum abin da yake fuskantar mutane na gangan jikin mutum shi za a kira shi alwajhu amma dai wancan fasarar ta farko ita ce ingantacciya kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya karfafe ta a cikin tafsir ayatul ahkam wa aydiyakum ila al-marafiq da hannayenku zuwa guyoyin hannu wamsahu bi ru'usikum ku shafa ainihin kawunanku wa arjulakum da kafafuwanku to wannan aya ta yi bayani akan abubuwa da yawa ta yi bayani akan alwala ta yi bayani akan taimama ta yi bayani akan wankan janaba mun gane wannan da kyau tayi bayani akan wayannan hukunce guda uku kuma malaman tafsiri irin su Muhammad ibn Nasiruddin al-Sa'di a cikin tafsir kalimar rahman fi tafsir kalamil mannan
da Imam Ibn Taymiyyah a cikin At-Tafsirul Kabir wanda wasu malamai suka tattara tafsiran da Ibn Taymiyyah ya yi wa insa ayoyi suka samu At-Tafsirul Kabir mun san Ibn Taymiyyah bai taba ainihin rubuta tafsiri ba yana sai jata 728 yana tsani na 8 an haife shi 661 ya rayuwa shekara 72 a duniya to bai taba rubuta tafsiri ba amma akwai bayanin da ya yi wa insa ayoyi na musamman shine aka je aka tattaro sai aka tara su a wuri guda aka samu ya tafsirul kabir haka al-imamu salibi a cikin ainihin al-kashf wal bayan fi tafsir al-quran haka salibi a cikin jawamiul hisab fi tafsir al-quran haka abdullahi al-qutubi abu abdullahi al-qutubi a cikin al-jami' li ahkam al-quran haka al-imamu tahawi a cikin littafin ahkam al-quran haka al-imamu ibnu al-arabi al-maliki a cikin littafin ahkam al-quran haka al-imamu al-jassas da al-imamu al-hirasi a cikin littafin su masu suna ahkamul qur'an wannan malamai ne mazhabin shafi'iyya to duk sun kawo bayani dangane da wa arjulakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ku shafa ainihin kawunanku da kafafuwanku to akwai qira'a da ta zo da ainihin arjula lamu din sai a mata ainihin nasba sai ta zama mansubiya mun gane akwai qira'a da ta zo da wa arjulikum lamu din sai a mata ainihin wato jarra sai ta zama ainihin majrur majrur to in aka ce wa arjulikum shin ma'ana shine wamsahu bi ru'usikum wamsahu bi arjulikum ko kuma ina ma'anar ayat take mun gane wannan da kyau sannan aka ce arjulakum wannan babu iskal akai dan faksilu wujuhakum ku wanke fuskokinku kaga faksilu fi'lu amrin ne mabnina ala dhammi litisalihi bi dhamir raf'il mutahallik wal waw dhamir mutasil mabni ala sukun fi mahalli raf'i fa'i wujuhan hadha maf'ulun bihi mansub maf'ulun bihi mansub wa huwa mudaf wujuhakum kaf din zata zama ainihin dhamiri ne mutasil mabni ala dhammi fi mahalli jarbi idafa mim din kuma ta zama mimul jami to kaga wanke fuskokinku kaga wankewan zai fada kan me kan fuskoki shi yasa zama maf'ulun bihi mansub wujuhakum sannan Allah ya ce wa aydiyakum ku wanke hannayenku kaga wankewan zai fada kan me zai fada kan hannayen shi yasa shi ma aydiya ya in ta zama ainihin tana da me tana da nasba mansub maf'ulun bihi mansub mun san kaida ta arabiya ya tana daukan nasba amma ba ta daukan raf'a ba ta daukan jarra saboda fiqal to in aka karanta da bi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum kaga shi ma fagsilu arjulakum kenan ku wanke kafafuwanku saboda shi ma arjula yazo da ainihin nasba shi ma zai zama maf'ulun bihi idan aka ce kuma wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum aka malamun kasra to zai zama ainihin an yi atafin shi akan wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum shi ma kafafuwa za a shafe su kenan to akwai bayani na malamai dangane da wannan an kai komo kware da gaske dangane da ainihin wannan mas'ala abu na farko amsa ta farko dangane da kira'ar da suke karantawa da arjulukum kira'oyi uku ne kamar yadda Muhammad al-Amin shingidi ya kawo a cikin adwa'ul bayan akwai kira'ar da suke karantawa da arjulukum kira'ar Hasan al-Basri arjulukum suna yin malamun dhamma mun gane wannan da kyau wannan kira'a ce shadza mai rauni kwarai da gaske bata kai mutawa ce da ba haka ba a karanta Qur'ani da ita kuma sannan ba a hukunci da ita akwai kira'a da suke karantawa da nasba arjulakum wannan ainihin kira'a babu matsala dangane da ita saboda za ta dace da faksilu wujuhakum wa aydiyakum wanke fuskokinku da hannayenku da kuma kafafuwanku tunda duka sun zo da ainihin nasba to inda matsalar take shine kira'ar da ta zo da wa arjulukum wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum na farko kamar yadda Ibn Taymiyyah ka a cikin at-tafsirul kabir shine magabata salaf sahabbai malaman sahabbai da ainihin tabi'a da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa sun faɗi cewa wannan arjuli din yaudu ila al-ghasl zai koma ne zuwa ga ainihin wankewa da haka da aka ce wa arjulikum da ainihin kafafuwanku to ba ana nufin ku shafa kafafuwan ba a su ma kafafuwan za ku wanke su ne
to amma al-arabci akwai al-mujawara kamar yadda al-imam al-bayhaqi da ya kawo wannan aya a cikin sunan kubra ta sa shi ma ya faɗi cewa wannan arjuli din ta zama majrurun ne bil mujawara saboda an ce wamsahu bi ru'usikum ru'us din ya zama yana da kasra yana da jarra an yi majrurun bil ba to shi ma arjuli zai zama yana da ainihin jarra saboda yayi muqabtaka da ainihin kalmar da take da jarra mun gane wannan da kyau alarabci akwai wannan akan iya daukan wasali a ba kalma saboda wasalin da yake ba kalmar take bayan tana dauke da wannan wasalin ta dauke da wannan hukuncin sai a ba kalmar take gaba saboda suna hada suna tafa a tare ba dan shine hukuncin ta ba ba dan shine hukuncin ta ba Muhammad Lamini Shankiti ya kawo abiyat da yawa na ainihin malamai wanda suke tabbatar da wannan hukuncin da Imam al-Bayhaqi a cikin sunan kubra na farko kenan na biyu ainihin lafazin al-mashu lafazin al-mashu baya nuni akan shafa kadai baya nuni akan shafa kadai amma yana nuni ne akan ilsaqul mamsuhu bihi bil mamsuh ilsaqul mamsuhu bihi bil mamsuh asadad da abinda za a yi shafan da abinda ake shafan akan shi asadad da shi idan zamu lura da fadin Allah madaukakin sarki fatayammamu sa'idan tayyiban sai Allah ya ce me famsahu bi wujuhikum wa mene wa aydikum min ma yuridu Allah an yaj'ala 'alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum wa yutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun kaga famsahu bi wujuhikum wa aydikum min a taimama sai aka ainihin share hukuncin alwala alwala mun san cewa ana wanke gabobi ne ko a taimama sai aka ce to a shafa ayi shafa akan gabobin kawai sai zama an akkasa kenan an akkasa da haka taimama alwala wanke gabobi yake shine al-aslu al-aslu shine wanke gabobi yake a alwala ita kuma taimama ainihin shafa ake akan ainihin hannaye da kuma ainihin fuska to wannan dalili ne akan cewa ita kanta kafan ma wanke ta za'a dan al-aslu shine ainihin wankewa a alwala shine al-aslu sannan fadan Allahu dokin sarki yamsahu bi ru'usikum wa arjulikum wannan kira'in gaba ɗaya mutawatire ne sun tabbata Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yace ainihin za a ba da amsa ne ta fuska biyu ta fuska farko shine mutumin da yake taimama to shi wannan ba wanke kafa zai yi ba shafan kafa zai yi ma'ana mutumin da yasa takalmi kamar yadda hadisin Abdullahi a Umar ibn Khattab al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya annabi yayi alwala sai ya shafi kan huffin shi gaba ɗaya ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne yana yin sallah da wannan alwala da kuma shafan da ya akan huffi shine Umar ya tambaye shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna ma fa'altuhu 'amdan ya Umar na aikata haka ne da gangar ya kai Umar saboda sahabbai su san hukuncin cewa idan mutum ya samu huffi zai iya ainihin shafa akan wannan huffin sannan ga hadisin da ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yaje zai cire ma Annabi huffi Annabi yace ma da'uhuma fa inni adkhaltuhuma tahiratan kabbar su na shigar da kafafuwa na cikin huffin suna da tsarki famasaha alaihima sai Annabi ya shafa akan huffi mun gane wannan da kyau na'am suka ce to kenan mutumin da ya fara yin alwala mun ga zai wanke fuska zai wanke zira'in hannu zai shafa akan kai ko amma tunda ya sa takalmi in ya zo kan takalmi me zai yi shafa akan takalmin shi al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisai dangane da ainihin shafa akan takalmi an-na'lu lafazin an-na'lu ya amfani da shi ba huffi ba kaman kwashu da makamantan su ya kawo wannan lafazin sannan ainihin to kaga kenan wannan kira'a za ta yi aiki a wurin wa arjulikum zai zama sahu bi ru'usikum wa arjulikum za ku shafa akan ku da kuma ainihin kafafuwan shine shafan da ake akan huffi ko akan abin da yake sa a madadin huffi wannan shine abin da malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya ainihin bayani cewa kira'a ta zo da wa arjulikum zai zama shafa akan huffi kenan kaga ma wanke sauran gabobin in kai shafa akan kai sai kai shafa akan huffi kira'a ta zo da wa arjulakum zai zama ainihin wato
ainihin wankewa kenan mutumin da bai sa hufi ba shi in yazo zai ainihin wanke kafar shi ne kamar yadda bayani ya gabata insha Allah to shi yasa anan ne malamai suka ce alwala wajibi ne jeranta alwala domin da Allah madaukakin sarki yazo madadin alqur'ani yace faksilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum mun gane faksilu wujuhakum wanke fuskokinku wa aydiyakum ila almarafiq kuwanke ainihin hannayenku zuwa guyoyin hannu wa arjulakum fusku kafafunku ma ku wanke su sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum kanku kuma ku ainihin shafa a kai amma sai bai haka ba sai aka jeranta abun yadda ake son kai haka qur'ani ya jeranta shi yasa wasu malaman suka tafi akan jeranta alwala ainihin wajibi ne wannan ita ce magana mafi inganci wajibi ne ka wanke fuska bayan ka gama ka dawo ka wanke ainihin wato zira'in hannunka zuwa guyar hannu bayan kai nan ka dawo ka shafa akan kai bayan nan ka dawo ka wanke ainihin kafa saboda haka qur'ani ya jeranta abu shi yasa da yazo da wamsahu bi ru'usikum ku yi shafa akan ku sannan sai alqur'ani sai yace kuma wa arjulakum sannan ku wanke kafafun ɗayan kira kuma wa arjulakum ku yi shafa akan ainihin kafa ga wanda suka sa hufi ko ga wanda suka sa abin da ya tsaya madadin hufi to Abu Zaid al-Ansari Muhammad ibn Abdullah al-Musanna ya yi bayanin cewa Laraba suka ambaci lafazin al-mashu amma suna nufin al-ghaslu wankewa daka wamsahu bi ru'usikum koda qira'ar wa arjulikum ita ta tabbata da ayi shafa da akan kafa to ba wai shafa ne da aka san shi da ainihin shafa ma'hud ba a wankewa lafazin al-mashu yana zuwa da lafazin al-ghaslu a harshen larabci Laraba sun ce masahtu lis-sala masahtu lis-sala na ainihin wa da al-wala na wanke gabobi na dan in yi sallah Laraba suna fadin wannan to wannan shi ma bayani ne dangane da wannan wanda al-Imam Ibn Taymiyyah yayi a cikin at-tafsir al-kabir sannan in muka ga zamu ga fatayammamu sa'idan tayyiban fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum ku wanke ku yi shafa da akan ainihin fuskokinku wa aydikum da hannayenku wa aydikum da hannayenku to shine kaga wannan wawun ce ta akafko famsahu bi wujuhikum wamsahu bi aydikum to da can kuma a can farko ayat sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum to Allah madaukakin sarki in dai zai ambaci lafazin al-mashu shafa wanda ake yin shafa to ana yin shi ne da yana zuwa ne da ba'u wanda wannan ba'u din ba za'ida bace kamar yadda wasu suka tafi daga cikin malaman tafsiri cewa wannan ba'u din za'ida ce ba za'ida bace wannan ba'u din ba'ul ilsaq ce al-ilsaq ba'ul ilsaq ilsaq shine ka dauki wani abu ka hada da wani abu mun gane ka dauki wani abu ka hada da wani abu kaga sai aka ce wamsahu bi ru'usikum ku shafa ainihin da kanku ma'ana ku shafa kanku yanzu ana son ne ku dauki ruwa lokacin da hannunku ya zama yana da danshi sai ku ainihin shafa wannan hannun akan kamar yadda hadisi ya nuna zaka shafa ne daga farkon kai ka kai shi kakkiya sai ka dawo da shi wani wata riya kuma tace a zaka dauko ne daga bayan kai daga kakkiya ainihin sai ka ainihin dawo da shi kamar yadda al-Imam Abdurrahman ibn Abdul Wahid ya rawaito a cikin Umdatul Ahkam da Imam Bukhari da Muslim a cikin Sahih Muslim zaka dawo da shi sai kuma ka mai da shi kaga wamsahu bi ru'usikum wannan ba wadanta insaf ce amma sai Allah ya ce wa arjulikum da ainihin kafafuwanku to da a ce kafa ita ma shafanta ake yi ba wanke ta ake ba to qur'ani zai hada wannan zai ce wamsahu bi ru'usikum ainihin wamsahu bi arjulikum ko qur'ani ya ce wamsahu bi ru'usikum wa bi arjulikum sai an kawo wannan bawon ta ilsaq saboda ba za'ida bace shi yasa da aka zo ta nuna aka ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu sai aka ce me bi wujuhikum saboda shi wannan shafa ne na taimama to dole aka wannan bawon din ta ilsaq to wannan yana daga cikin amsoshin da al-Imam Ibn Taymiyyah ya ainihin bayar dangane da wannan ainihin ayat Allah madaukakin sarki ya taimake mu
idan zamu kalli tun daga farkon ayan Allah ya fara ne da ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani arwato daga Abdullah ibn Abbas a wata riwayan kuma daga Abdullah ibn Mas'ud ibn Ummi Abd kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirul Qur'an al-Azim cewa duk lokacin da kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu to ka tsaya ka natsu idan umurni ne Allah mudaukin sarki yake yi to sai ka bi wannan umurni an hani ne kuma sai ka hana akan wannan hanin da haka yanzu wannan umurni ne Allah mudaukin sarki yake bayarwa cewa idan za a fara alwala to ga yadda za a yi na'am sunna ita ce take bayanin Qur'ani sunna ita ce take bayanin Qur'ani ko take bayyana ma'anonin Qur'ani kuma baki yanda za a mutum ya fahimci Qur'ani ba tare da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da haka a hadisan da aka ruwaito kaman riwayar Qumran bararran bawan Usman ibn Affan sun nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an za su siffanta mutane alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wanke kafa ne ko suna shafa suna wankewa ne suna wanke ainihin kafa ne zuwa ainihin idan kafa sune wayannan kasusuwan da suke tasowa a gefen kauri zuwa nan suke wankewa to kaga yanzu wannan yana ƙara fassarawa kuma da bayyana ma'anar cewa in an zo kan kafa wankewa za a yi ba ainihin shafa za a yi ba wankewa za a yi ba shafa za a yi ba to haka koda kira'ar da ta zo da wa'arjulikum me wa wani ya ce wannan kira'a tana yin karo da sunna sai mu ce ba ta karo da hadisi me yasa saboda Laraba suna da wani uslubi daga cikin uslubai shine sukan amba akan samu abubuwa guda biyu wanda daban-daban ne ba idan daya bane amma sai su ambaci daya sai su kira ambatan daya mun gane wannan da kyau misali lafazin addabba wannan mutum ana kiran shi dabba mun gane sannan kuma dabbobi ana kiran su dabba yanzu da mutum da dabba ɗaya ne ba ɗaya bane amma kuma duka ana kiran su dabba ana kiran su ainihin addabba to saboda ne saboda wancan uslubun na Larabawa kenan koda Qur'ani ya zo da wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum baya nuna cewa shafa za a shafa akan ayyukai a shafi kai kuma a shafi kafa saboda irin wancan uslubin da Laraba suka kasance suna ainihin sannan ga magana Abu Zaid al-Ansari Muhammad ibn Abdullah al-Musanna da maganganun da ainihin malamai suka yi dangane da bayani game da wannan gaba ko da ilimin balaga shi ma suna ambatan wannan zaka ga an ambaci abu guda biyu misali rana da wata sai a ce kamarain da rana da wata wanne ne tafi wani ta fuskar haske rana ta fi wata amma Laraba sai su ce kamarin sai su ambaci wata sai su ke ambatar rana in suka zo suna son su haɗa su guda biyu ko Abubakarin da Umar wanne ne ya fi wani Abubakarin ya fi Umar ya fi shi imani ya fi shi ilimi ya fi shi kaza to sai a ce ainihin Umarain kenan Abubakar da Umar to kaga haka ma da aka ambaci lafazin wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ku ainihin shafa da kanku sannan kuma da kafafuwanku bayan nuni akan cewa kafa ma shafa za a yi akai da aka hada lafazin shafa akan idafa aka hada shi da ainihin wato kai da kuma kafa saboda wancan uslubin da Laraba suka ambaci abubuwa guda biyu ne daya babba daya karami sai a ambaci karamin sai a kyala babba daya babba daya karami sai a ambaci karamin sai a kyara ainihin babban tsakanin mutum da dabba kowa san cewa ainihin wato mutum ya fi dabba amma duk sai a ambace shi lafazin ainihin dabba sai a kyala mutum din saboda ana ganin ya shiga ciki mun gane wannan da kyau wannan matsalar tana da muhimmanci sosai saboda wata rana za ta iya tasowa insha Allah wanda yake neman ƙarin bayani ya je karanta littafin ahkamul qur'an na al-imam ibn al-arabi da ahkamul qur'an na al-imam al-tahawi da ahkamul qur'an na al-imam al-jassas da ahkamul qur'an na al-imam al-hirasi da ainihin tafsiru ayatul ahkam na Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen da al-jami' al-ahkam al-Qur'an na al-imam Abu Abdullah al-Qurtubi da adwa' al-bayan fi dhahr al-Qur'an bil-Qur'an na Muhammad al-Amin al-Shankiti da ainihin at-tafsir al-kabir na al-imam ibn Taymiyyah da tafsirun al-kashf wal-bayan na al-imam al-Thalibi da al-jami' al-hisam fi tafsir al-Qur'an na al-imam al-Sa'alibi zai samu gamsassu kuma wadatattun bayani insha Allah ta'ala dangane da bayanin wannan ayat
al-Imam an-Nasa'i ya ka wannan ayar ne jama'a saboda yayi bayanin cewa duk abin da yake da alaka da abin da zai ambata anan na tsarki to yana shiga karkashin wannan ayar ne amma sai dai kawai ayar gaba daya ba dan ayar ta kunshi taimama ta kunshi kuma wankan janaba to su kuma ya ware musu wuri na musamman da zai tattauna su sai ya ambaci iya mahallu shahid din iya inda ake da bukata sai ya ambaci iya daidai wurin da haka hadisan da zai kawo a kasa anan har zuwa karshen wannan kitab din duk za su shiga karkashin wannan ayar ne jama'a duk za su shiga karkashin wannan ayar ne mun gane wannan da kyau Allah ya dauke sarki ya taimake mu wannan shine abin da al-Imam Sindi ya fada a cikin hashiyar da yema ainihin sunan Nasa'i da al-Imam al-Asyuti Jalaluddin a cikin ainihin wannan sharhin ne na sunan Nasa'i to sai Imam Nasa'i ya ce akhbarana Qutaybah ibn Sa'id akhbarana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا سفيان عن الزهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة ان النبي صلى الله عليه وسلم قال Qutaybah ibn Sa'id يا بام عينين حديثي من قال Qutaybah ibn Sa'id يا بام حديثي لان سياق التحمل والعدا باب بمن شتكان اخبرنا دا حدثنا دا مالمان دا سكي رايوا اقرنينا اكبايا كما يدى الامام خطيب البغدادي فلا تكني كافة الكفاية في معرفة أصول علم الرواية من قالوا أنه ده الإمام أبو عمرو ابن الصلاح أتكي مقدمة ابن الصلاح شيني ما لمن ده سكر آياء عينيهن قرني نأكو بايا إذن سكر شيء أخبرنا سكر شيء حدثنا فباب عينيهن بمبنش شيسا ما لمن ده يشغل تده حديثة عن نفس الله سمع كي كريم شيء المحدث وانده كما يشغل تده تاني سيسكرا شيء إخباري ببادة لبادي من قالوا أنه ده كيو to su suka ce akhbarana malaman baya mutaakhiruna ba kudama uba su suna nufin ainihin hadisin da malamin ne ya karanta da kanshi kai kuma kana gaban shi yana karantawa kana rubutawa dan a zamanin da zaka je ne wurin malami baka da wani littafi zaka je wurin shi ne neman hadisai su malaman su suke da hadisan a wajen su dan shi ya je wurin malamin shi ne ya karbo hadisin malamin ya ga mai cewa shi ma ya samu wannan hadisi a wurin malamin shi sai ya rubuta kai kuma ka je baka san ko wani hadisi ba sabani yanzu zaka dauki hadisi ne ka je amma bayanin ma'anar ko da fasara su da suna zuwa ne haka kawai babu hadisan malaman ne ya suka karanta musu hadisan sai su rubuta idan suka rubuta sai malaman su musu bayanin fiqh da ma'anar ainihin hadisin wanda yake riwaya hadisi bai san fiqh da ma'anar shi ba malaman hadisi suna kiran shi musnad to in suka ce akhbarana suna nufin malamin ya karanta ya musu bayani in suka ce haddathana suna nufin da suka zo malamin sai ya dauki takaddar sirfan hadisan shi sai ya mika wa dalibi sai ya ce to ga yanin karanta sai dalibin sai ya karanta sai malamin ya dinga fassarawa yana bayani to shi in ya tashi riwayar hadisin ba zai ce akhbarana Qutaybah ibn Sa'id ba sai zai ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id saboda shi ya karanta ma ainihin malamin malamin yana mishi bayani duk da hadisan da malamin mun gane wannan da kyau idan ko malamin ne ya karanta da kanshi shi kuma yana rubutawa kamar irin su al-Imam al-Ahmash Sulaiman ibn Mihran to sai ya ce akhbarana to amma malaman da ba sa ban mace wannan in suka ce akhbarana suka ce haddathana suna nufin abu guda ne babu ban mace tsakanin wannan su yawo tahammuli wal adad insha Allah Allah ya dauke sarki ya taimaka abin da yasa Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ya kawo malamin nan Qutaybah ibn Sa'id a cikin wannan littafi a kuma farkon wannan littafi a hadisin nan na farko shine malamin farko da Imam an-Nasa'i ya fara karatu a wajen shi malamin farko da Imam an-Nasa'i ya fara karatun hadisi a wajen shi sai da shekara 1 da wata 1 yana karatun hadisi a wajen shi kamar yadda Dr. Faruk Hamza ya fada a cikin taqif inda ya ma'amalu al-yawmi wal-layla na al-Imam an-Nasa'i haka al-Imam Zahabi a cikin Sayr al-Alam an-Nubala mujallal juz'i na 14 shi ma yayi bayanin wannan cewa Qutaybah ibn Sa'id shine malamin farko da Nasa'i ya fara karatun hadisi a wajen shi sai da shekara 1 da wata 1 bayan nan ya tafi wurin wasu malamai ya ci gaba da ibar ilimi yana samun ilimi har zuwa inda ya shiga kasarin Misra karshe rayuwar shi ya shiga a matsayin dalibi ya je wurin Al-Hadith ibn Miskin daga baya kuma ya zama babban malami a kasar Misra wanda ya zama sai yana tafiya ma ana nuna shi kamar gwamna ko
ko wani ko ni shugaban kasa ko wani president of the nation ana nuna shi ana cewa wancan shine imamun nasa'i ya zama malamai irin sa abul hasan ali ibn umar ad-darqutni suka ce a zamanin shi babu irin shi a misra dangane da fiqhun hadisi da sanin rijal Allah mu dauke sarki ya taimaka to akwai wanda suke ganin cewa kutaiba ibn sa'id ba sunan shi bane kutaiba ibn sa'id ba sunan shi bane kutaiba din laqabin shi ne sunan shi abdullah ibn sa'id wasu kuma suka ce al-hasan ibn sa'id wasu suka ce isma'il ibn sa'id amma dai abin da yafi inganci shine abin da shi imam nasa'i din ya tabbatar da kanshi a cikin kamar yadda yanzu muke gani a isnadi dan shi malamin shi ne kuma ya karatu a wajen shi yace haddathana sufyan qala haddathana sufyan wannan qala din za ku ji mun zura mu ce qala akhbarana qutaiba ibn sa'id qala haddathana sufyan qala kaza wannan ilmin hadisi ko a rubuta ko ba a rubuta ba za ka kaddara shi dan yanzu kai ba kai ka ji daga wurin qutaiba ibn sa'id ba ko imam nasa'i ne yace to in ka zo za ka ce qala akhbarana qutaiba ibn sa'id kana nufin imam nasa'i ya ce malami na qutaiba ibn sa'id ya bani hadisi shi kuma qutaiba ibn sa'id ya ce haddathana sufyan malami na sufyan ya bani hadisi wannan wani sufyan kenan ake nufi ana nufin sufyan ibn uyayna sufyan ibn uyayna shi kuma ya ce an-zuhri daga ainihin muhammad ibn muslim ibn abdullah az-zuhri imam al-muhaddithin fi asri an abi salama daga abu salama imam malik ibn anas ya ce daga cikin masu riwaya akwai wani inda al-kunyas ita ce ainihin sunan su to daga shi akwai abu salama abu salama al-kunyas ita ce sunan shi sai dai wasu sun kawo cewa sunan shi abdullahi wasu sun ce sunan shi muhammad da aka cikakken sunan shi shine abu salama ibn abdurrahman abu salama ibn abdurrahman wasu suka ce abdullahi ibn abdurrahman amma wanda yafi inganci shine abinda muke gani a yanzu kamar yadda shi kanshi imam malik din ya fada akwai wanda al-kunyas ita ce sunan su kamar yadda mu ma nan za ka ga an ce mu wani abubakarin ko kun ga a wurin laraba abubakarin ba suna bane ko al-kunya ce amma mu nan sunan wani ne abubakarin sunan wani ne abubakarin kamar ainihin imam ibn al-qayyim al-imam ibn al-qayyim sunan shi ainihin muhammad ibn abi bakr kaga abubakarin din sunan mahaifinsa ne malaman tarihi sun yi bincike sun basu gano kuma wani sunan da mahaifin shi ba cewa abinda kawai ya tabbata shine sunan da mahaifin shi abubakar bai da wani suna banda abubakar din Allah ya dauke sarki ya ce maka an abi huraira daga abu huraira annan nabiy sallallahu alaihi wasallama qala lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sabata a gare sa ya ce to abu huraira ya fi kowa yawan hadisi a cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yawan hadisi kuma wannan al-kunyar shi ce in muka karanta riyadu salihin na al-imam abu zakariya sharafuddin za mu ga annabi yana kira abu huraira yana ce mai ya abahir haka annabi yake ainihin kiran sa malamai sun yi sabani dangane da sunan shi wajen wurare guda 33 duk da al-imam al-hafiz ibnu hajar ya ce wuraren ba su kai 33 ba mun gane akwai sunan abu huraira ainihin da aka kawo abdullahi akwai sunan shi ainihin amir akwai sunan shi abdurrahman al-imam al-bukhari abu abdullah a cikin ainihin al-adab al-mufrad ya ambace shi da abdullahi ibn sakhr al-imam an-nawawi ya ambace shi da abdurrahman ibn sakhr haka ainihin al-imam an-nawawi ya ambace abu huraira na'am amma ingantacciyar magana ita ce kamar yadda shi abu huraira ya faɗa da kanshi cewa a jahiliya sunan shi abdushams mun gane a jahiliya sunan shi Abdul Shams amma daga baya sai ya dawo sai ya zama ainihin Abdurrahman ibn Sakhr da aka wannan ita ce magana da tafi karfi kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya ainihin bayyana wannan a cikin Kitabul Ilal qala Abu Hurairah yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza taqaza ahadukum min nawmihi dan ɗayanku ya farka daga baccin sa fala yamis yadahu fi wudu'ihi kada nutsar da hannunsa a cikin ruwan alwala rafazan alwudu ruwan alwala in aka yi mafataha wawu fataha aka ce alwudu ita kanta alwalan zatin ta ita kanta mun gane wannan da kyau hatta sila hasalatan hasiya wanke hannun shi so uku fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu saboda ɗaya daga cikin ku bai san ina ne hannunsa ta kwana ba
wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi number hadisi na 162 haka Imam Muslim number hadisi na 278 al-wudu me yasa aka kira lafazin alwala aka ce mai al-wudu suka ce asali daga al-wada'a haske al-wada'a haske shine wancan hadisin na Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati yad'un yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min asari al-wudu za a kira al'umma suna masu hasken fuska da hannaye da kafafuwa na wuraren alwala da suke wankewa dandake nan abin safa minkum an yutila ghuratahu falyaf'al wanda yake sanya tsawaita hasken shi to ya ainihin aikata haka to shine suka ce asal lafazin al-wudu daga al-wada'a ne al-wada'a kuma haske wanda yake yin alwala yana tare da wani haske na musamman tun daga gidan duniya shi yasa akwai wanda zaka ganshi baka taba ganin shi ba amma zaka ce wannan musulmi ne saboda albarka da hasken wannan alwala in dai mutum yana alwala sai kaga yana tare da wani haske na musulunci a tare da shi da an ganshi sai a fahimci cewa wannan musulmi ne wannan ba ainihin kafiri bane da haka lafazin al-wudu sun samu shi ne daga ainihin al-wada'a al-wada'a to ada ana amfani ne da ƙwariya wanda samanta afafa yake da haka ba za ka iya amfani da roma sai in ka sa hannunka a ciki ko to shi wannan hadisin ya sauka ne a mutanen ahlul hijaz mutanen kasar hijaz wanda sun kasance suna yin tsarki ne da duwatsu da abubuwa ba su cika saboda ba su da ruwa suna fama da ƙarancin ruwa da haka in suka yi bayan gida kashi ko wani abu sai su sa wani dutse ko wani itace sai su kafe shikenan kawai tsarkin su yayi to sai ya zama cewa kuma gashi suna zama cikin wurin da yake da zafi sosai idan sun kwanta bacci babu amincin hannunsu ba zai shiga cikin dubararsu ba sun je sosa ainihin dubararsu ko ya shiga gabansu ko wani abu kamacin wannan na'am suna tashi daga bacci suna sa hannunsu cikin ruwa zai zama wannan kashin da ya dage a dubararsu wanda suka sa su hannunsu a cikin dubaran lokacin da suke bacci to kashin da suka dibo suna tashi da safe sai su sa kuma hannun a cikin ruwa sai zama ruwan ya lalace ba sani ba to sai annabi ya hana annabi ya ce kada ɗaya ya ƙara tsoma hannun shi a cikin ruwan alwala har sai ya wanke hannun a gefe sau uku sannan sai ya sa mun gane wannan to amma ka ga yanzu buta ba za a ce sai ka wanke hannun sau uku ba buta ba za a ce sai ka wanke hannun sau uku ba saboda buta ba sa hannun kake a cikin ruwan kai tsaye ba karfatowa kake kawai kana wankewa kana ainihin zubawa sannan daga cikin abin da malamai suka tattauna game da shaidin wannan hadisi shine al-Imam al-Bukhari al-Imam an-Nasa'i afwan sabawo da karatun Bukhari al-Imam an-Nasa'i ya kawo wannan hadisin ne dan nuni akan farkon abin da ake bukata a wurin tsarki shine me ruwa farkon abin da ake bukata a wurin tsarki shine ruwa to shi kuma ruwan da za a yi amfani da shi wajen tsarki la budda an yakuna tahira la budda babu makawa sai ruwan ya zama yana da tsarki sai ya zama pure ya zama yana da tsarki sosai to shine sai ya kawo wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana akan cewa kada ɗayan ku ya sa hannun shi a cikin ruwa idan ya farka daga bacci har sai ya wanke wannan ainihin hannun nashi sau uku saboda bai san inda hannun shi ya fara ba wannan magana wanda yake rayuwa a cikin ainihin jami'o'i da wasu wurare inda dalibai da mutane da yawa suke kwana zaka ga wannan ka tashi cikin dare kai zaka ga wani hannun shi a azzakarin shi wani kuma zaka ga hannun shi a duburan shi yana bacci ko bai sani ba kuma da zai tashi zai farka ka gaya mai zai ce a zai musa amma kuma kullun haka yake bacci mun gane wannan da kyau to duk wannan yana daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa Imam an-Nasa'i sai ya fara da wannan hadisi saboda nuni akan cewa in dai ana bukatan tsarki ne kowane irin tsarki to sai an samu ruwa mai tsarki sai an samu ruwa mai tsarki labut Allah madaukakin sarki ya taimake mu ina ga anan za mu tsaya jama'a asali karatu zai dinga zama awa ɗaya ne insha Allah ta'ala ba awa ɗaya da rabi ba wai in can mukaddimomin abubuwa ne suke da tsawo sosai shi yasa dole sai an dan takura kai sannan a samu a iya kaiwa in ba ka ba za mu iya delivery ba to amma wannan insha Allah awa ɗaya in muka so za mu yi bayani iya abin da ya samu za ka yanzu za mu dan tsaya masu ƙarin bayani da yara da kuma tambaya sai su insha Allah ta'ala daga nan sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a hadisi na gaba na'am
To insha Allah ta'ala nan zamu tsaya idan babu tambaya ko karin bayani sai Allah ya roke sarki ya kai mu wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillah.